maki G Fresh ko na kabari yau ya san Maryam tana son zaman army a cikin gidanka. Haba G Fresh. Haba G Fresh. Haba G Fresh. G Fresh tsakani da Allah da Annabi mu hoto mu faɗi magana fa domin gaskiya domin Allah da Annabi. A zahirin gaskiya ba ta son zaman aure da ni abokina. Wacce take son zaman aure da ni ne za ta dinga kutuntuma uwaye na ashar. Kuma duk wanda ya sani ya san bana shaci faɗi bana wa mutum sharri. Ba zan da za a yi inda zan yi wa matata sharri to ko zan yi wa ɗana da na haifa ma sharri bayan da za a yi mata sharri. Ashar ɗin yau daban na gobe daban. Tana son zaman aure da ni zan ɗauki wayarta wajen mun shafa wajen shekara ɗaya da auren mu sai fa yanzu abin da ya fito fa wannan maganar blocking ɗin tsinannin nan fa sai fa yanzu abin ne fa ya fito fa wannan abin mun daɗe na daɗe a wannan fagen fa ina ta fama wasu sun ce mana an ce wai in canja mata layi to ko na canja mata layi ai za ta iya rike number wanda take so ta abin da ba daidai ba da shi kuma tana gidan aure na a washe garin zan tafi show din can namu ni da Adamu Zango a garin Kano wallahi wannan baiwan Allah tace Allah ya tarwatsa ka Allah ya sa ka haɗu da azdan Allah ya sa Allah ya tarwatsa ka in Allah ya yarda ba za ka ga daidai ba in Allah wannan ne abu ne wannan matan da take gidana ne take min wannan addu'a kuma yanzu ta je ta tafi Kano ta hada kai da su Babiyana bari ku ganta a bayan Babiyana kun ganta wannan bidiyon ba ganta a bayan Babiyana ba to tana garin Kano wacce muke wannan issue din da ita nace kawai ta tafi gida kawai ta tafi Kano ya mana jama'a kuna ji ku bani hankalin ku nan wacce take matan aure ta je tana cewa mutane wai na kore ta na waye bacci ta sha mai dadi ba anan gidan ta more ta tashi daga bacci ta hada kayanta ni ina kan live ma kun san akan live nake kwana ni ina kan live ma ita tana ciki ta gama hada abubuwanta bayan asuba ta yi ni kawai the next thing she naga kawai tana wai za ta kira mota kuma tana ta chatting da wani tana ta chatting da wasu na rasa wa take chatting ni kuma kawai na kyale abin da yasa na kyale kawai ina tunanin gida za ta tafi to ashe ba gidan ta ba Kano ta yi ko to ta tafi wajen su Babiyana wajen makiya waɗanda suke zagi na wanda suke ci min mutunci kina matata kin je kina ce musu wai kina bi na kuɗi ta yaya kike bi na kuɗi ta yaya wannan maganar kina bi na kuɗi din ba karamin wannan ba karamin sharri ki gaban ba fa ke kika bani daukakar ke ki bude gidanki ki bude live ɗinki aje a baki gift din mana na zo na gayyato mutane ai duk wanda suka bani gift a ranan ai da bakin su da na musu magana suka ce ita ta gayyace mu ina muka santa kai muka sani kai mijinta na zo na dauko ki akan gidana nace miki a dora gift ina duka akan ki aka dauki gift ina duka aka dora shi akan ki kawai yanzu da mun samu matsala sai ki je ki ce wai zaki kai ni kotu wai ai wannan gift din wai da na biya kudin haya nayi waye saboda haka sai na biya ki miliyan 1 na biya ke kika bani daukaka akan miliyan 1 matan da nake kashe mata in na shiga ni da ke muka shiga Health Medics nawa nake kashe me miliyan 1 me wani miliyan 1 in banda dai wanda suke dora ki a keken bera suke dora ki ba su da hankali ba su da wayewa me miliyan 1 in na shiga Health Medics da ke nawa nake kashewa nawa da miliyan 1 nawa me za ta man a cefanen gidan nan ni da ke kin sani in na shiga Health Medics da ke zaki ce a cefanen ai da shopping din da nake a Health Medics duka ni da ke muke amfani da abubuwan to wallahi tallahi saboda ke ne yau ba kya gidan nan yau ga baki daya abincin 6,000 na ci abincin 6,300 ne da kan kifi irin point and kill din nan wannan kifi wannan tarwada da tuwon semo da miyan agusi haka na ci na koshi ga ayan fruit nan ina da su ga baki daya ke ce karfin kashe kunya duk saboda ke nake yi amma kuma kije kina cewa zaki kai ni kotu saboda miliyan 1 to wallahi ba zan bayar kuma duk yanda za a yi sai kin kai ni kotun wanda ni in je kotun kashe miliyan 10 da ki zo abinda ban san hawa ba ban san sauka ba har kyautar 600 namiji sanda ne wannan wasa baki aikin komai ba kika waki daukaka ta baki sanya akai na samu daukaka ba baki san komai ba kawai ki ce wai zaki kai ni kotu wai saboda na dora ki akan live dina na dora ki nace a dora gift ina akan ki nace ni kar a dora akai na a dora akan matata saboda wai ni ga mai mata na ga mata ai yanzu